Yayin da shekara ta 2023 ke ƙara karatowa, 'yan siyasa na ta fafutukar neman ɗare kujerun madafun iko a zaɓuɓɓukan da za a gudanar baɗi. Babban ƙalubale da Najeriya ke fuskanta ita ce ta tsaro. Lamarin tsaro ya ƙazanta a ƙasar ta yadda a wasu wurare al'umma suna ƙauracewa gidajensu saboda tsoron abin da ka iya faruwa da su. Wasu an karkashe 'yan uwansu, an lalata dukiyoyinsu, hanyoyi da dama a sassa daban-daban na ƙasar ba sa biyuwa saboda satar mutane a karɓi kuɗin fansa da sauran matsalolin da ba sa ƙirguwa. Kan haka ne al'umma ke tantamar yadda zaben na baɗi zai gudana cikin wannan yanayi na rashin tabbas. Mr. Mark Amani da ke sharhi kan lamura ya ce abin takaici ne yadda masu riƙe da madafun iko a Najeriya suke riƙon sakainar kashi ga lamuran tsaro sun dukufa wajen neman mukaman siyasa. A gaskiyar magana duk wanda ya ce ya san yadda Najeriya za ta kasance a 2023 gaskiyar magana harshashen da mutane suke yi ina ganin kamar kawai ana da faɗa ne domin abubuwan da muke yi ma tukuna shin akwai alamar gaskiya ne babu ai da akwai gaskiya ne abu ne mai sauki. Kasa haka ce akwai shugaban kasa, akwai gwamnoni, akwai ciyamomi, akwai membobi, ministoci suna nan amma sai a wayi gari kwata-kwata ma mutum ya rasa sanin ina ne kasan nan ta sa gaba ne. To saboda haka Najeriya dai ko muna so ko ban maso kasar mu. Amma da yake ana kakan zaɓe ne, kana ganin kamar matsalolin tsaron nan za su bari a aiwatar da wannan zaɓen kuwa? Su waɗanda suka hana kasan nan zaman lafiya fa ana fa magana da su an san ko su wane ne, amma a fito a gaya mutane gaskiya shan in ma akwai wani abu wanda dama ake buɓoye mana to dan a zauna lafiya duniya ta san cewa 'yan Najeriya suna da mutane masu faɗa aji. To rashin faɗin gaskiyar nan shine amma shin idan har zabe mai kama da wannan 2023 tana kunno kai ga rigingimu tun da muke ji ma a can gefe-gefe sai gashi yana nan yana ta shiga har ya zo wuce yana gab da shiga a fadan shugaban kasa. To kinga in za a yi zabe a jiha guda ɗaya za a tattaro jami'an tsaro sama da 30,000. To idan kuma ka ce za a zo a yi zabe jihohi guda 36 ina ne za a je a samu aron jami'an tsaro da za a zo a yi zaben na hankali kwance. Shi safa dole ne ko muna so ko ban maso sai mun giya kanmu gaskiya. Ni abin da ke bani mamaki ma da tausayi zaki ga mata masu ciki ƙananan yara da wanda bai ji bai gani ba su ake bubbugewa ga waɗanda aka zauna aka shirya dukkan komai da su ba ce musu komai. Amma a yau maganar da ake ciki babu mutumin da yake bacci da idanansa biyu a Najeriya. Sannan a haka to ni na tabbatar miki abinda ba mu taɓa tunani ba shine za mu gani idan ba mu mai da hankali ba. Za zuwa waye gari ‘ya'yanmu jikokinmu za su zo suna zitsine mana akan irin shukan da muka yi su zo su girba.